sai na gaba muna da ita ma wannan tana da ƴar uwarta wanda yana zama difficult ga wasu su iya furta ta, wasu ma suna iya haɗe su ne gabaki ɗaya. Misali da wannan da wannan ana ce mata da b, amma wannan ana ce mata zaka datsa harshen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau wannan bidiyon za mu yi magana ne akan sounds da muke da shi. Ina waɗanda suke fama da rashin iya karanta words ko karatun turanci, kama daga 'yan primary, senior da kuma sauran mutane da suke son su iya karatun turanci, to wannan bidiyon naku ne. Za mu fara ne daga bidiyo na farko ko in ce lesson na farko har zuwa lesson na 260 da wani abu, wanda in dai mutum ya bibiya insha Allahu zai iya karatun turanci yadda ya kamata. A yau za mu fara ne da consonants. Wannan consonants ɗin sun sha bamban da alphabet da muka sani kamar su A, B, C, D har zuwa Z. Wanda idan muka ɗauka muka gani yanayin yacce ake furta kalma ko furta alphabet a cikin furta word a cikin alphabet ya sha bamban da yacce ake furta ta a cikin mai sound. Misali idan muka ɗauki C, wannan C ɗin a alphabet muna kiranta da C, amma a cikin sound muna kiranta da k. Wanda misali yanzu idan ka bawa mutumin da iya karatun alphabet ya iya bai iya karatun sound ba, in ka ce ya karanta maka wannan kalmar zai ce maka set ne, kuma alhalin ba set ake kiranta ba. Amma wanda ya iya karatun sound in ka ce ya karanta maka wannan zai ce maka cat, ba zai ce maka set ba, saboda me, ya riga da ya sanya ake furta kalma. To a nan bidiyon za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya with transcription mu ga yadda words take. Menene transcription? Transcription yana nuna yaya ake furta kalma. Misali yanzu idan ka duba dictionary zaka ga misali idan aka duba dictionary na wannan kalmar cat, zaka ga a gaba an maka wani abu kamar haka. To wannan shine transcription, ana faɗa maka ga yadda zaka furta wannan kalma. To insha Allahu a wa'innan latest ɗin da muke za mu ga transcription na kowanne da kuma yacce ake furta su. Misali na farko muna da b, wannan ana kiranta da b, kuma yacce transcription ɗinta yake shine ne b. Sai ta gaba muna da k, sannan transcription ɗinta ya sha bamban da yacce ake rubuta ta. Transcription ɗinta shi a haka ake rubuta shi. Sai ta gaba muna da d, yacce ake rubuta transcription ɗinta shine d, baya canjawa. Sannan muna da ta gaba ana kiranta da f, wannan tana ba mutane wahalar furtawa saboda me, tana da wata ƴar uwarta wacce suke haɗe ko in ce suke shige wajen furtawa, wanda ba kowanne ke iya bambance yacce ake furta su ba. Wannan ana kiranta ne da f. Idan kuka lura na datsa haƙori na ne, na haɗa shi da leɓe na sannan na ce f, sai na fitar da iska ba, amma wannan ɗin ana kiranta da p. Transcription ɗinta shine normal, ana rubuta shi a haka p. Sai ta gaba muna da g, transcription ɗinta ga yacce ake rubuta, ana kiranta da g. Sai na gaba muna da h, ita ma transcription ɗinta baya canjawa, amma ana kiranta da h, ba kamar a cikin alphabet zaka kira ta da me h ba. Sai na gaba muna da j, ita j yacce ake rubuta transcription ɗinta ana rubuta shi ne a haka, zaka ga ana kiranta da dz, wanda idan ka zo amfanin wannan yacce aka ce dz ɗin nan, yacce idan ka zo furta ta zaka ji ka faɗi d da z ne, kamar j. Kun fuskanta? Sai ta gaba muna da k, a nan za mu ga nan k, to suna da sound iri ɗaya ne. Dama a cikin alphabet ko in ce a cikin sound akwai wanda suke da sound iri ɗaya. Misali kamar yacce na baku akwai C, akwai K, kamar da ana kiransu da k. Sai na gaba muna da yacce transcription ɗinta ita ma baya canjawa, ana rubuta shi ne kamar haka. Sai ta gaba muna da
ita ma transcription ɗinta baya canjawa. Sai ta gaba muna da ita ma transcription ɗinta baya canjawa. Sai ta gaba p, wannan wannan da na riga na muku bayani a farko, ana kiranta da p, ita ma transcription ɗinta baya canjawa. Sai na gaba muna da kwa, kamar misali ana rubuta ta haka kwa, K da W, ana ce mata kwa, saboda idan ka zo karanta misali ka ɗauki quantity, a cikin alphabet ya ake kiranta, ana ce mata Q, to quantity zaka ce ko me quantity, kuma kun ji a bakin ku me faɗa quantity ake cewa ba quantity ba. To da ku wannan ya ƙara tantance mana cewa yacce ake karanta alphabet ba ya sha bamban da yacce ake karanta su a sound. R ita ma ana sounding ɗinta a R. A normal transcription ɗinta baya canjawa, ana sounding da R. Sannan muna da S, ita ma ba ta canjawa, ana sounding ɗinta a S. Unlike a cikin alphabet ana kiranta S, amma a sound muna kiranta da S. Sai ta gaba muna da T, ita ma T ba ta canjawa, wacce transcription ɗinta yake haka ita ma wannan ɗin nata yake. Ita kuma ana sounding ɗinta a T, a kuma alphabet muna sounding ɗinta a T. Amma idan ka zo sound za ka yi sounding ɗinta a what? T. Sai na gaba muna da V. Ita ma wannan tana da ƴar uwarta wanda yana zama difficult ga wasu su iya furta ta. Wasu ma suna iya haɗe su ne gabaki ɗaya. Misali da wannan V da wannan ana ce mata da B, amma wannan ana ce mata V. Za ka datsa haƙorinka zai datsa leɓenka, sai ka furta nan ma ka furta ka ce V. Misali kamar ka ce van. Yanzu in ka ɗauko wannan misali a ce ita ma akwai irin wannan kalmar van. Wasu in wani ya zo kawai zai ce van kawai ya wuce. Without mutum ba zai iya bambanta wanne irin van yake nufi ba. Amma in ka zo furta ka ce wannan ka ce ben, wannan ka ce van. To sai ta gaba muna da wa, ita ba ta canjawa. Sai ta gaba muna da x. A cikin alphabet muna kiranta da x, amma a cikin sound muna kiranta da x. Kamar box 6. Kun fuskanta? Nan baka kira ta da wannan x ɗin ba, haka ce box 6. Kun fuskanta? To sai ta gaba muna da nya. Wannan za ku ji yanayin furta ta ya sha bamban da yacce ake faɗanta. A can a cikin alphabet mun santa da y, amma nan ana kiranta da nya. Sai na gaba ita ce ta ƙarshe, ana kiranta da z. Ba ta canjawa ita ma. Ana kiranta da me? Z. To alhamdulillahi a nan muka kawo ƙarshen sound ɗin da muke da su, wanda mun ji ya ake karanta su kuma ya transcription ɗinsu. Sai a biyo mu a bidiyo na gaba.